Labaran duniya. Masu kallo da sauraronmu barkanmu da wannan lokaci. Yazuli Fanshekara ke ɗauke da labaran duniya daga sashen Hausa na CNT da ke Najeriya. Yau muna Lahadi 27 ga watan Yunin shekarar 2021 miladiya, wanda ya daidai da 17 ga watan Zulƙida na shekarar 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ƙarin mutum 35 sun kamu da cutar corona a Najeriya a cewar hukumar yaƙi da cutuka masu yaduwa NCDC. Alƙalman da hukumar ta wallafa sun nuna cewa daga jihohi 4 ne aka samu sabbin kamuwar. Jihohin su ne Lagos mutum 30, Kwara mutum 3, Gombe mutum 1, Kano mutum 1. NCDC ta ce zuwa yanzu mutum 167,465 ne aka tabbatar sun kamu da cutar, inda ta kashe mutum 2,119. Kazalika an sallami mutum 163,946 bayan sun warke daga cutar. Sabon nau'in corona mafi hatsari ya bazu zuwa ƙasashe 85, abin da ya haifar da fargaba kan yiwuwar fuskantar wani sabon zango na sake barkewar annobar karo na 3. Duk wadda nasarar da aka cimma ta daƙile ta a ƙasashe da dama bayan yi wa miliyoyin mutane allurar rigakafi. Ƙwararru dai sun tabbatar da cewa nau'in koronar na Delta shine mafi hatsari daga cikin dukkan nau'ikan cutar da suka bayyana. Yanzu haka ƙasashe da dama sun soma ɗaukar matakan daƙile sabon nau'in cutar corona da ake yi wa laƙabi da Delta, mai saurin yaduwa da ta samo asali daga ƙasar India. A Bangladesh, gwamnati ta sanar da kafa dokar kulle a ɗaukacin ƙasar daga gobe Litinin saboda ɓullar cutar, yayin da Australia dokar ta hana fita tsawon makonni 2 da ta shafi akalla mutum miliyan 5 da ta soma aiki a birnin Sydney da zimmar daƙile yaduwar cutar. Kawo yanzu corona ta hallaka mutane kusan miliyan 4 a faɗin duniya tun bayan da ta bullo daga birnin Wuhan na ƙasar China a watan Disambar shekarar 2019. Bangarorin da ke rikici da juna na tsagin mayakan Boko Haram masu biyayya ga Abubakar Shekau da kuma Iswa sun ɗinke barakar da ke tsakaninsu tare da zaɓar sabon shugaba. Matakin na zuwa ne makonni bayan mutuwar Shekau da ya kashe kansa a lokacin da mayakan Iswap suka yi masa kofar rago bayan murkushe mayakansa a farfajiyar da suka yi a wata fafatawar da suka yi. Bangarorin na Boko Haram da Iswap sun sanar da ɗinke barakar da ke tsakaninsu ne a cikin wani faifan bidiyo mai tsawon mintuna 13 da aka naɗa cikin harsunan Larabci da Hausa da Fulatanci da kuma Ingilishi. Sun kuma bayyana wani Abba Ibrahim Al-Quraishi a matsayin sabon jagoransu. Cikin bidiyon, wani daga cikin mayakan ya tabbatar da cewa jami'an wasu hukumomi ne suka taka rawa wajen haddasa rikici a tsakaninsu, ko da yake bai bayyana waɗannan hukumomi ne ba. 'Yan bindigar da suka sace ɗaliban makarantar kimiyya da fasaha ta Nuhu Bamalli a jihar Kaduna makonni 2 da suka wuce sun buƙaci da a biya kuɗin fansa da ya kai naira miliyan 23 na gaba ɗaya waɗanda ke komarsu. Rahotanni sun ce masu satar mutanen sun tuntuɓi ahalin ɗalibai 7 daga cikin waɗanda suka sace da kuma ahalin malamai 2 da ke hannunsu, inda suka nemi kuɗin fansar. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke sa ido kan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da laifuka masu alaƙa da su UNODC ya ce 'yan Najeriya fiye da miliyan 14,300 ne suka zama 'yan ƙwaya bayan shan nau'ikan ƙwayoyi daban-daban a shekarar 2020. Wani hasashe da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ya ce adadin masu shan miyagun ƙwayoyi a Najeriya zai ƙaru zuwa mutum miliyan 20 nan da shekarar 2030. A shekarar da ta gabata kaɗai mutane miliyan 257 ne suka sha nau'ikan miyagun ƙwayoyi daban-daban a faɗin duniya,
yayin da waɗansu mutum miliyan 36 waɗanda cikinsu mutum miliyan 3 'yan Najeriya ne ke fama da cutukan taɓin hankali saboda muggan ƙwayoyi. Ƙididdigar ta nuna cewa kimanin kaso 5.5 na yawan al'ummar Najeriya 'yan tsakanin shekaru 15 zuwa 67 sun yi ta'ammali da aƙalla nau'in miyagun ƙwayoyi guda a shekarar da ta gabata. Waɗannan alƙaluma na kunshe cikin rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ke fitarwa duk shekara kan yadda ake sha da kuma fasakorin miyagun ƙwayoyi a faɗin duniya. Rahoton ya bayyana annobar corona a matsayin ɗaya daga cikin babban dalilin da suka haddasa ƙaruwar shan miyagun ƙwayoyi a faɗin duniya. Sudan ta ce za ta miƙa jami'an gwamnatin ƙasar da ake zargi da aikata laifukan yaƙi a yankin Darfur ga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC. Ya zuwa yanzu gwamnati bata bayyana sunayen waɗanda ake zargin ba. Tuni hukuntan ƙasar suka yi alkawarin miƙa tsohon shugaban ƙasar Umar al-Bashir wanda ke mulkin ƙasar lokacin da aka aikata laifukan. Yankin Darfur na ɗaya daga cikin waɗanda suka haddasa bala'i mafi muni a duniya, inda aka kashe akalla mutum 300,000 a rikicin tsakanin 'yan tawaye da dakarun gwamnati wanda aka fara a shekarar 2003. Kazalika an raba miliyoyin mutane da mahallansu. Abubuwa masu fashewa guda biyu sun tashi a wani sansanin sojin Indiya mai matuƙar tsaro da ke yankin Kashmir, ƙarƙashin ikon ƙasar, inda dakarun ƙasar biyu suka samu munanan raunuka. Fashewar farko ta faru ne a saman rufin wani wurin ajiye kayan yaƙi, inda ta haddasa wani ƙaton rami. Sannan ɗayar kuma ya fashe ne a tsandorin ƙasa. Sansanin mai nisan kilomita 14 daga iyakar Pakistan shine babban wurin samun ɗaukin gaggawa na sojojin Indiya a yankin. Yanzu haka dai ana tsaurara tsaro ana kuma gudanar da bincike na yiwuwar harin na jirgi maras matuƙi ne. Fafatawa tsakanin 'yan tawaye da dakarun gwamnatin Yemen ta yi sanadiyar kashe mayaka akalla 111 a Marib cikin kwanaki 3, a cewar wata majiya daga fadar gwamnatin kasar. Mayakan da ke samun goyon bayan Iran sun matsa kai hare-hare da zimmar kwace Marib, daya daga gari ɗaya tilo da ke hannun gwamnati a arewacin kasar. Kafar labarai ta AFP ta rawaito cewa fafatawar tsakanin Alhamis zuwa Lahadi ta halaka dakarun gwamnati 29 da kuma 'yan tawayen Houthi 85 a cewar majiyoyin gwamnati guda 3. Majiyar garin Miami, inda wani bene mai hawa 12 ya rufta, ta ce yawan mutanen da suka mutu ya karu zuwa 5. Masu aikin ceto sun ce sun ga wata gawa da sauran gawarwakin mutane cikin baraguzan ginin. Har yanzu ba a gano sama da mutum 150 ba. Jami'ai sun ce ana samar da kudaden tallafawa mutanen waɗanda suke son sauya matsuguni, yayin da ake ci gaba da gudanar da cikakken bincike kan faruwar al'amarin. Ɗaruruwan masu zanga-zanga a Lebanon sun yi yunkurin kutsawa cikin gine-ginen babban bankin ƙasar a jiya Asabar, bayan da kafafen yada labarai na ƙasar suka rawaito faɗuwa mafi muni da darajar kuɗin ƙasar ta Lebanon ya yi cikin shekaru fiye da 22. Yanzu haka kuɗin Lebanon na pound 1,507 ke daidai da dalar Amurka ɗaya, abinda ke zama koma baya na tattalin arziki mafi muni da ƙasar ta taɓa gani tun bayan da aka ga irinsa a shekarar 1997. A jiya wasu masu canjin bayan fage a ƙasar suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa kuɗin ƙasar tasu na pound 17,300 zuwa 17,500 ne ke daidai da dala ɗaya. Rahotanni sun ce masu zanga-zangar Beirut da Tripoli sun yi ƙoƙarin afkawa gine-ginen babban bankin Lebanon gami da gidajen wasu 'yan majalisar ƙasar, sai dai jami'an tsaro sun daƙile yunƙurin nasu.
Amurka da Faransa sun gargaɗi Iran kan yadda lokaci ke ƙoƙarin ƙure mata dangane da yunkurin ceto yarjejeniyar nukiliyar da ke tsakaninta da manyan ƙasashen duniya, inda suka bayyana fargaba kan yiwuwar ƙaruwar ayyukan samar da makamin nukiliyar daga Iran idan har aka gaza cimma jituwa a tattaunawar. Yayin wata ziyara irinta ta farko da sakataren wajen Amurka Anthony Blinken ke kaiwa Faransa, ya bayyana fatan ɗinke barakar da ke tsakanin ƙasar da takwarorinta na Turai ƙarƙashin jagorancin Joe Biden, biyo bayan tarnaƙi da suka fuskanta yayin mulkin Donald Trump. Blinken ya ce ƙasarsa na son goyon bayan Turai wajen daidaita yarjejeniyar nukiliyar Iran. Yarjejeniyar wadda Trump ya cire Amurka a shekarar 2018 bayan da Barack Obama ya jagoranci kullata a shekarar 2015. Blinken ya nanata a buƙatar Amurka da shugaba Biden na dawowa cikin wannan yarjejeniya. Baya ga Faransa da Amurka, manyan ƙasashen duniya da suka kunshi Birtaniya da Jamus da Rasha da kuma China ne yake jagorantar kulla yarjejeniyar da Iran, inda Emmanuel Macron ke cewa suna fatan Iran ta ɗauki matakin ƙarshe na komawa cikin yarjejeniyar tare da warware ayyukan da ta kulla ƙarƙashin shirin samar da nukiliyar bayan bijirewa dokokin yarjejeniyar a shekarar 2019. Labaran duniyar kenan na wannan lokaci, a madadin sashen Hausa na CNT da abokan aiki Khalid Aliyu Abubakar Bello, Jazuli Fanshekara ke cewa mu huta lafiya.